siri hatta bangaren ahlus sunna din wal jama'a. To abin da ya bayi zuwa ga wannan shine wata diplomasiyya ce muke rayuwa a ciki ta munafirci da mai da harkar addini kungiyanci. Duk irin abin da wane ya tabbatar na gaskiya in dai ba tare ki da ni ba to shikenan kawai. Duk irin abin da za a masa ba zan ba da kariya ba. Duk irin abin da wane ya na barna kuma in dai na tare da ni to sai na kare. Yanzu ba an samu wani profesa mai kwatance faɗi ba yake cewa Ibn Taymiyyah ya ce kaza, ya masa ƙarya masa ƙage, na fito na masa inkari cewa ba gaskiya bane, amma shiru aka yi. Waye wani wanda yake ma'utabar abin lura ya fito ya bada kariya ga wannan abin da aka jingina Sheikh Islam Ibn Taymiyyah? Shi kuma wannan profesan kwatanci faɗin burinsa so yake ya tallata hanyarsa da sunan mai girmama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Tunda ya san ko ahlus sunna wal jama'a mafi yawa ba karatu kuke ba, an koma harkar bin 'yan siyasa, harkar duniya, harkar yaya za a yi nima addini don in samu abin duniya, ba ya za a yi in gane mas'ala kaza ba, in fahimci mas'ala kaza domin in bautata wa Allah akan ilimi tatacce don in samu